saka wa bawansa. Ki bani maganin ciwon zuciya ya bar rasa. Ki tabbatar da so Allah ne ke saka wa bawansa. Ki bani maganin ciwon zuciya ya bar rasa. Babu wanda ke yin so wanda yau ya sawa kankansa. Aure nake bukata a gare ki don rabin ibada ne. Kin kike amince zuciya ta ki hakura kanki. Da ke nake nufi yan mata ki waiwayo ki bar saki. Idai na zargagin kanki dai na so ki zo ki ban dauki. Ruwan zama da daɗi shi ko ruwan maɗaci ciwo ne. Tabbatar da so Allah ne ke saka wa bawa.